Welcome barkanku da zuwa wannan channel mai suna A.K.A Baluke. Channel din da zai dinga kawo muku tarihin mawakan hip hop nanaye Naija da duka wasu mawaka da suke kudanci da arewaci na Najeriya har da na wasu kasashen ma baki daya. Domin tarihin mawaki DJ AB. Let me do freestyle for you. Yeah, haka nake ganin su nake fara tsare-tsaren shirye-shirye ko da yaushe idan na fara suna so su ji ni da A.K.A Baluke. Hello ladies and gentlemen, barkanku da zuwa wannan tasha mai suna A.K.A Baluke. A yau ne kamar yadda na dau alƙawari zan ba ku biography akan DJ AB. Kamar yadda kuka sani, DJ AB sunansa na gaskiya shine Haruna Abdullahi. Haruna Abdullahi an haife shi a garin Kaduna 1993 watan Disamba. Wannan suna da kuka ji ana ce mai DJ AB ya samo asalinsa ne daga DJ Abba. Haruna suna ne gada na wani kawunsu, sai aka sake sunan kamar yadda muke a Hausa ake kiran shi da suna Abba. DJ AB ya fara rubuta waka tun yana yaro dan shekara 13 zuwa shekara 14. Yana rubuta waka amma bai fara yin su ba. Sakamakon duk wani yaro da ya dan fara rubuta waƙoƙi zaka ji yana ɗarɗarɗin ya fara zuwa yayi su. To Allah Ubangiji ya sa iyayensa suna da hali. Mr. Abdullahi mahaifin DJ AB ya ba shi confidence akan abin da yake so ya waka. DJ AB ya yi makarantar FGC, Federal Government College of Kaduna State. DJ AB ya yi makarantar ABU Zaria, ya karanci wani course da ake kira quantity surveying. Ya karanci course din quantity surveying a ABU Zaria. Daga lokacin da DJ AB ya gama makaranta, a lokacin ya ba waka muhimmanci. DJ AB sun kafa wata kungiya mai YNS da yaran North Side, wanda zaka ji yana cewa yaran North Side a lokacin 2015. Daga lokacin da DJ AB ya fara fitowa gaban al'umma, a nan son waka ya dada shigaransa, ya dinga rapin ya dinga waka sosai. A nan al'umma suka dinga jin daɗi, suna appreciating da irin abin da DJ AB yake yi. A nan ne ya dada sawa kansa hope din cewa zai yi waka kuma sai ya zama wani a gaba. DJ AB sun yi waka farkon wakansa irin su baba ne, yar boko, wai ma mutum dan babarsa, halob, soyayya da dai sauransu. Wannan waƙoƙi sun yi matukar boosting din DJ AB kama daga kan 2015 har kawo yau. DJ AB yana da aboki kun gan shi na wanda aka fi sani da Diesel. Diesel babban mawaƙi ne wanda kuka sani, wanda suka haɗu da DJ AB abin da ya haɗa su ta harkar waka. Sun haɗu ne ta harkar waka har suka zama manyan abokanai. To DJ AB ya kasance mai biyayya ga iyayensa, a haka babansa ya dafa mai, sa mai hannu a cikin gida kamar yadda kuke gani nan. A nan DJ AB suke yin voicing ɗin waka su tare da yayansa da yake mai mixing. Yayansa ya matukar kwarewa wajen yin mixing. Yayansa yana da hope ɗin waka a ransa, amma yayin da DJ AB ya fara, saboda in Allah ya ce kai ne, in Allah ya ce ba kai bane ba kuma ba kai bane, a yayin da ya zo ya dinga kokari kama karya. Duk yanda kuka sani yanda mawakan mu suke faɗi tashi, ka duba nan DJ AB sun daɗe tare da Jigi, yanda suke ta abubuwan su nan gani suke babu wanda ya kai su gayo a lokacin. An ji wanka mala, sun sha kaya ba ƙarya. Kamar yadda kuka sani da ga DJ AB kalle shi anan, Allah sarki, kafin ya zama dan lukuti kalle shi ai mugun siyanta. Lokacin ana fama da rayuwa, lokacin mayan abinci ne zai ta ci amma ba ƙiba. Ba abin da ya fi nacewa kamar biredi da kwai, ko da abincin wani aka ajiye na irin fizi suwa ya siya cinye. DJ AB shine ɗa na farko a wajen mahaifiyarsu, a wajen babansu kuma shine ɗa na 4. Sakamakon babansu yana da yara da ɗan yawa. DJ AB ya yi fara boosting ɗinsa lokacin 2015. Allah mai iko, tun ana zuwa waka ana zaka iya, ba za ka iya ba, za ka iya ba, za ka iya ba. Yau ga yanda DJ AB ya zama. Ya fara ɗaukan award ɗinsa na Pandora a Kaduna
2019, 2018, 20 duk DJ AB ya dauki award. DJ AB yanzu yana daga cikin mawakan Hausa hip hop wanda suke daukan kudi ya kai kimanin dala 500. Idan ka canja dala 500 malam a yanzu ka san ai kana da yan kudin canji masu kyau. Hakan ne yasa nake nusance da ku, nake faɗakar muku da cewa yayin da ɗanka ya zo ya ce ma zai waka, karka ce a'a, kamar yadda mahaifinsu DJ AB ya jajirce. Mr. Abdullahi Muhammad wato mahaifin DJ AB ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ya mallaka musu kayan studio kamar haka a gida, ya ajiye musu. Wannan yayin nasa da ya jajirce, wanda Allah bai sa shi a yau ya zama celebrity ba, aka ya dinga taimaka mai wajen yin mixing din waƙoƙinsa. A yau DJ AB shine ya zama producer, ya zama mai rubuta waƙoƙinsa da kansa, ya tsatsara abubuwansa kamar yadda yanzu ba inda bai zagaya ba a faɗin Najeriya har da wasu makotan ƙasashenmu. Babansa ya matuƙar jajircewa wajen ganin cewa sun zama mawaka. Wannan iyakacin abin nan ya isa ya gane cewa ɗaukaka daga Allah take. Komai idan ka fara yin sa kaɗan a nan Allah zai dafa ma. Ba yanda za a yi mutum ya ɗaukaka lokaci ɗaya one time daga ya fara abu. Ya sha matuƙar wahala, duk da dai Allah ya sa mahaifinsa yana da hali. Akwai mawaka da dama wanda suka sha matuƙar wahala, suka sha matuƙar wuya kafin su ɗaukaka, amma DJ AB wahalarsa ɗaya ce kafin duniya ta san shi, yanda ya tafaɗi tashi. Amma ta ɓangaren kayan music mahaifinsu ya yi iya ƙoƙari wajen mallaka musu komai da sa mai komai a gida, shi yasa abin ya zo musu easier. Kawai yanda ya sha wahala wajen show, akwai show ɗin da zai wayi gari ya je ma a ce ba za a sa shi ba, saboda me bai cancanta a sa shi a lokacin ba. Amma a yau sai dai ma ka kira shi ya ce shi ba zai je ba. Ɗaukaka ta Allah kenan. Duk abin da Allah ya ce kai ne kai ne, in ko ya ce ba za ka yi ba za ka taɓa yi ba. Duk iyayen da za ka burge mutane ba za ka burge su ba. Amma a yau DJ AB duniya kaf, zan iya cewa ma a yanzu haka duniya wasu wajajen da dama ba inda ba san DJ AB ba, mawaƙin Hausa hip hop. Ina da nake muku wannan bayani, insha Allah ina sa ran za ku ji ni nan gaba a wasu ƙasashen da wajaje da dama faɗin garin nan, domin ni ma fa idan na fara sakin freestyle ba da kanan ba wai zan ce muku dan lokaci ina ni ma akwai nawa zafafan freestyle din. Bari mu dan leka da wannan freestyle din mu gani. Yar baka ni dai nake so, yar baka wacce ba ta bulitin, yar baka mai kyau daga Allah, yar baka ba canjin fata, yar baka beauty natural, the black girl, I like the black girl, I like her. Kun ji yar baka kenan. Ku biyo ni a wannan zazzafar wakar da nan sakan muku ita nan ba da jimawa ba. Insha Allahu, boy don't grow. Mu tashi lafiya. Za ku samu hirarrakin kowane mawaka, kama daga kan Hausa hip hop, Naija da kuma mawakan Nanaye, da ma na wasu daga cikin ƙasashen waje-wajen Najeriya. Insha Allah, na bar ku lafiya. Daga naku A.K.A Baluke. Sometimes wasu na tambaya na me A.K.A yake nufi. A.K.A kalma ne na Bature, also known as abin da aka fi sanin ka da shi. Za ku ji wannan asalin sunan na Baluke nan gaba kaɗan. Ku ci gaba da biyo mu a shirye-shiryenmu na tarihin mawaƙan Najeriya baki ɗaya. Nanaye, kama daga hip hop artist da kuma